سري لازم تون كودي وانا سري ني لازم تون كودي ان كاي وانا سري ارانا ان كاي ان شاء الله زاكا سنشي كودي وانا كودا baka samu ka tsinci kudi ba to za ka kawo ma kudi har inda kake a baka kyauta sirri ne na tsinton kudi ko kuma a ce sirri na kyauta wanda za a yi maka kyautan kudi bismillahir rahmanir rahim allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayidina muhammad alladhi tanhal bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunali bihi al-ragaib wa husn al-kawatim wa yastasil gamam biwajhika al-karim وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مدونة لوكتي بركة مدساكي هدوى أو ننشن اللام من البركة نعجائب الأسرار إذا يو شيني فرقون هدوى مدكي to kar amanta ai subscribe a wannan channel namu sannan a liking wannan video content namu da muke kawowa ta yadda yan uwa za su gani su amfana kuma kar amanta da kunna bell na kararrawa ta nan ne da zarar mun sake sauke sirri zai samu isowa gurinku a lokacin da muka sake to a yau dai mun zo muku da wannan sirri da tsuntuwa wannan sirri ne na tsuntuwa kar mutane su ji an ce tsuntuwa su yi tunanin ko kudaden wasu ne za su zube ka zo ka tsunta a'a abin ba haka yake ba kowane sirri na ayan qur'ani ne na surorin alqur'ani ne na sunayen Allah ne da dai wani sirri to zaka samu akwai wannan mala'iku na wannan sura ko aya ko wannan sirri ko ruhanai ko kadiman wannan sirri su suke kadiman da ruhanan su suke tasrifin duk wani abu da yake cikin wannan sirri su ne suke tasrifin duk wani abu to kar abin mutum ya ji shi yasa ma wasu al'adansu in aka duba kaman sufaye su mutum suka kai sufaye na gaske su ba sa ganin kuɗi masu tsinta su ba sa tsintan kuɗi in sun ga kuɗi duk yawan shi duk wani wannan nashi barin shi suke yi a dai tarihi duk wanda ya sani ya san wannan barin kuɗi suke yi duk yawan shi in suka gani sai ne su yi addu'a akan Allah ma ya dawo da wanda ya yadda wannan abu ya zo ya ɗauka ya ɗauki kayan shi ba sa yi to shi yasa ni wanda ma na fi sani ai wanda na san wani sun yi wannan sirrin su sai dai ma su ce an ba su duk wanda aka ba wannan sirri sai dai ya ce an ba shi kyauta shi ba tsintan kuɗin ya yi ba amma kyautan kuɗin aka ba shi to abin haka yake ba wai kuɗin wani ba ne ba wai kudin wani bane zai fadi mutum ya tsinta to kuma yadda wannan sirrin yake wannan sirri ana yi ne bayan asuba bayan kai sallan asuba kai lazimanka kai duk wasu auradanka to ake yin wannan sirri bayan sallan asuba bayan an mutum ya gama duk wani lazimin da zai yi da auradan da yake yi zai yi raka'a sallah raka'a biyu raka'ar farko fatiha alam nashra raka'a na biyu fatiha izaja'a raka'an farko fatiha alam nashara raka'a na biyu fatiha idza jaa bayan ya sallame sai miftahul amal istighfari 100 salatin annabi 100 hailala kafa 100 bayan yayi miftahul amal ya gama to sai karanta wannan baiti zai karanta a kishingida amma zai kishingida yana kallon gabas ya karanta wannan baiti kafa 100 wabillahi la bin nasi turjal jawaiz وبالله لا بالناس ترجر جوائز كفا داري yana kishingide yana kallon gabas bayan yayi kafa 100 sai juya yamma nan ma ya kishingida ya kafa karanta kafa 100 وبالله لا بالناس ترجر جوائز bayan ya karanta kafa 100 yana kallon yamma sai juya kudu nan ma ya kishingida ya kafa karanta kafa 100 وبالله لا بالناس ترجر جوائز sai juya barayin arewa ma ya karanta wabillahi la bin nasi kafa 100 bayan ya gama sai juya ya fuskanci gabas yayi addu'an da zai yi sai ya tashi insha Allah ya nufi duk inda zai tafi wannan to insha Allah zai tsinci kuɗi in Allah ya yarda zai tsinci kuɗi in ma bai tsinta ba kamar yadda muka faɗa a baya kyautan kuɗin za a bashi mafi yawancin ni dai wanda na sani ma kyautan kuɗin
zaka ji sun ce kyautan kuɗin ne aka ba su ba wai tsintan suka yi ba. To haka sirrin yake. Amma in kai ka ga wannan sirrin kai gaskiya kamar yadda nake faɗa duk wani bidiyo in na saka nake ba da shawaran akan mutane mu dage da neman dafa'i. Dan akwai dalilai da yawa da yake sa mutum ya ta yin abubuwa amma ya rinka jin shiru. Eh akwai dalilai da yawa sai mu dage da istighfari. Da istighfari kamar Allah ma ya faɗa. Istighfari a cikin Alkur'ani ya faɗa. Mutum ya rike istighfari to shi ma kamar mabudi ne na jalabi. Da samun arziki da abubuwa ne. Istighfari yawan istighfari kamar kana buɗe wani kofa ne na jalabi. Istighfari mu dage da istighfari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafa 450 ko safiya da maraice ne mutum ya rike. Sannan yawan karanta mu'awwidhatain falaki da nasi yawan karanta su. To insha Allah duk abubuwa mutum ya rike wayannan bari rinka ganin ba haka ba. Bari rinka ganin yana ta buga sirri yana ta buga sirri baya samu ijaba ba. Eh insha Allah mutum ya rike wayannan istighfari yawan istighfari hasbunallahu wa ni'mal wakil da yawan karanta mu'awwidhatain da ayatul kursiyuma kafa 21 mutum ya rinka yawan karantawa insha Allah za a samu biyan bukata za a samu yadda ake so. To ga dai wannan sirri da muka kawo muku. Allah ya karba addu'o'in mu. Allah ya sa duk abin da muka yi mu rinka ganin tasirin shi kuma mu rinka ganin ijaba akai bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wa salamu ala sayyidina muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.